san ki ne da zama mata mukar wajen nuni Fatima kama hannuna Fatima ki kama hannuna Fatima kama hannuna wasu ya ki kama hannuna Fatima je shi galibi na Fatima ban gurin kwana Fatima oh Fatima ban gurin kwana Fatima sai kina kula Fatima Fatima kyakkyawar iya mai kunya mai ladabi Fatima na ilimi Fatima ta mai hankali mai nutsuwa ta kuna ta mabi da bi Fatima ga kwarjini ga ta da kyayyar tozari Fatima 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 salamu da alaiki Fatima sanni dai sanni mai martaba kiban zuciyarki Fatima taimaka sani ne kiba ki ce binni naki Fatima zuciya ta wake da ba ya rai da numfashi Fatima naki ne ma wanda zai taba ki na mallaka kai na Fatima ke kadai zan washa gaba mai kyan hansali suna kiwa Fatima can sama yake yan matan gari kika tashi Fatima kuya suke samarin gari suka ganki Fatima su ma suke ki daure Fatima ce mun ki kadai za ki rike Fatima kyakkyawa Fatima budurwa Fatima Fatima tauraruwa kike tsara hasken wata ado daga sama Hadira kike shugabar mata Fatima ba gardama Shamsiya kike Fatima hasken kiwa yace an gama Fauziya kike Fatima suran ki matan sama sama wace bai ado ta wuce dawisu Fatima wace ta zo su ka tafi su Fatima kece kwarjini ki yauce nasu Fatima kakin taso Fatima kin bar su Fatima wasu zance Fatima kin fi su Fatima bakin tafiya Fatima kin fi su Fatima kallo ma Fatima kin fi su Fatima kiyan mata Fatima ta fi kusa da